Wa rahmatullah, sunana Sayyid Ahmad keke ina muku fata alkhairi. A darasin mu na yau shine zan nuna muku yadda ka iya editing a cikin software, bi ma'ana za ka iya editing na hoto a cikin software na Photoshop. A dukkanin waɗansu software farkon bidiyoyin da muka na kwamfuta mun nuna muku yadda ka iya install ɗinta kowace kalar software. To kowace kala da mun muku magana za mu turo muku link ɗinta ku je ku yi downloading ɗinta, sannan kuma koda a ce mun manta ba mu turo muku link ɗinta ba ku iya zuwa website ku rubuta sunan wannan software ɗin sannan ku yi downloading, saboda mun nuna muku yadda ake downloading ma baki ɗaya. To abin da aka yi shine za ka nemo Photoshop ɗinka kamar da kuke gani, za ka ganta da hoton alamar ido anan na ajiye ta ne, kawai sai ka yi double click sai ka buɗe wannan software ɗin da aka yi editing ɗinta, ko in ce editing ɗin kowane kalar hoto. Duk wani hoto da kake gani ana editing ɗinsa, ana editing ɗin shi a Photoshop da kuma Corel Draw. To a nan mu yanzu ba Corel Draw mu nuna ba, Photoshop. To yanzu misali bayan ka buɗe Photoshop ɗinka sai ka jira anan ya buɗe baki ɗaya. Bayan ya buɗe shi ne zai baka dama ka editing ɗin kala abin da kake so ka editing na hoto, poster ne ko sticker ne ko logo ne ko kuma wani abu da kake so ka editing ɗinsa. To anan za mu jira ya buɗe mana baki ɗaya. So bayan ya buɗe ma kamar da kuke gani anan, duk inda kaga ya nuno ma yes ko okay ko no, kawai sai ka taɓa no saboda maybe updating zai ma. To bayan ya buɗe haka shine kan yanda Photoshop yake. Da farkon asali idan kana so ka ɗora hoto ka editing ɗinsa, abin da aka yi kawai za ka yi double click anan, kawai double click za ka yi anan. Kana double click za ka ya buɗe ma. Dukkan wani abu da yake so ka exporting kawai double click za ka anan, sai ka nemo hoton da yake so ka editing. Misali za a nemo kowane kalar hoto. To ko ina za mu samu hoto ma, amma na san anan za mu iya samu. Amma za mu ɗan samu mai kyau, Allah sa mu ɗauko mai kyau anan. Bari mu ga. A wannan ma bai yi ba. Hotunan nawa ne sun yi yawa, ko kuma in ce ban fiye amfani da editing. Wannan PNG ne. Idan kana so ka yi amfani da waɗansu abubuwan sai ka yi downloading ɗin PNG. Wallahi Allah, abu editing ɗin ne. Wayar ta kwamfuta ta ce ba wani hotuna. Ta aiki ce ba ta gayu ba. Ga wannan folder na ga duk babu hotuna na. Kwamfuta ba ta gayu ba ce. Yasa ba wani hotuna ba wani audio, kawai editing ake yi. Yawwa alhamdulillah. Kamar da kuke gani ga na ɗora hoto wanda za mu yi editing ɗinsa. To yanzu misali ga na farko na nuna muku yadda aka exporting ɗin hoto ka sa shi a cikin a cikin Photoshop. To na asalin farko idan kana so ka cire masa background shine a cikin nan za ga wata alama kamar ta pencil haka. To sai ka zo ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta sai ka zo misali kana so ka cire mai background baki ɗaya. To abin da aka yi sai ka zo dukkan wani shape na hoton za ka rinka danna masa wannan abu. Da inda ka danna masa za ga wani abu ya fito. Misali kawai zan nuna muku kowane kala ne. Za ka zo ka seta a hankali sai ka gewaye hoton baki ɗaya. To yanzu misali za ga wani lokaci idan kana gewaya za ga wani baki ya fito ma. To anan sai ka cancel. Yanzu misali in kana so ka cancel ka yi mistake, za ka sa Control Alt Z, wannan control sannan kuma da wannan alt ɗin da kuma wannan Z ɗin, sai ka rinka danna Z ɗin haka. Bayan ka danna guda biyun nan control da alt, sai ka rinka danne Z ɗin kamar da kuke gani, za ga yana dawowa, yana cirewa baki ɗaya. To dan kana so ka cire sai ka zo ka yi amfani da wannan abubuwan, sai ka zo ka mai da shi wannan kalar. Bayan ka mai da shi shikenan ka cire wannan baƙin wanda yake rufe ma. Wannan sai ka yi amfani da shi, sai ka ƙara zuwa kamar da kuke gani, da wani baƙi ne yake rufe min hoton. Shi wannan Photoshop ɗin ana amfani da shi ne wajen mafi yawanci ana amfani da shortcut. Duk waɗannan abubuwan da na nuna muku a farkon shortcut, Control Z ko Control F ko waye, da shi ake amfani gaskiya. Yanzu misali haka ina ta yin haka saboda ban yi zooming ɗin hoton ba. Idan kana so ka yi zooming shine ka sa Control sai ka sa yake amfani da, idan ka danna Control sai ka amfani da plus, wannan plus ɗin. Bayan ka danna Control sai ka danna plus, shine aka zooming ɗin hoton. Kamar da kuke gani ina zooming ɗin hoton, kuma kana so ka rage shi sai ka Control Z minus ɗin nan, wannan minus. Ga ina rage shi. To duk za mu tutturo muku waɗansu abubuwa da aka amfani da shi na wajen control ɗin. To misali kawai za mu haɗe. Misali mun gewaye hoto a matsayin mun gewaye hoto haka. Bayan ka gewaye hoton sai ka zo daidai abin da ka fara na farko sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ga ya zama wani design daban wannan abun. Bayan ya zama design daban sai ka zo ka yi
right click, sai ka danna right click. Kana danna right click za ga wani abin ya fito ma anan. Bayan ya fito ma sai ka zo nan make selection ɗin nan za ka taɓa. Bayan ka taɓa make selection zai nuno ma nan, to sai ka amfani da yanda hoton yake. Misali za ka iya sa 0.1, za ka iya sa 5, za ka iya sa 1, za ka iya sa 2. To misali wannan hoton ya ɗan yi kyau, to kawai za mu iya sa 1. Bayan ka sa 1 sai ka danna OK ɗin nan. Bayan ka danna OK kai sai ka control J, shine copy ɗinsa, control J. Kana control J shikenan za ga ya koma kamar ma baka yi komai ba. To abin da aka yi kana so ka taɓa ko ina sai ka amfani da wajen taɓa nan. Wannan wajen sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ga wannan wani abu ya hau kan abin da ka yi editing kamar yadda kuke gani. To shi ma nan za ka iya janyo shi haka. Kun ga na raba shi guda biyu. To idan hoton ne gaba ɗaya ka yi haka, kana yin sa shi ma nan hoton za ga ka raba shi biyu. To in kana so ka sa mai background wannan hoton sai ka je ka ɗauko background ɗinka. Sai ka je ka ɗauko background misali na ɗauko wannan background ɗin zan yi amfani da shi. To kawai sai ka zo ka ɗauko wannan abun sai ka mai da shi cikin nan. Kamar yadda kuke gani za ga na mai da shi. To kowane background kalar hoton mota ne ko background kalar hoton gida ko background wani kalar daban ne kana so ka editing abin da ya kai kenan. Sannan misali ko da baka cire background ba, ko da shi asalin wancan kake so ka editing, misali wannan na canza mai wannan wanda ake canza mai background idan ka cire editing, ka yi editing ɗinsa baki ɗaya. Misali shi wannan hoton gaba ɗayan shi kake so ka canza mai background gaba ɗayansa. Abin da aka yi shi ka nemo background ɗin ba tare da ka cire masa wannan abubuwan da muka cire ba yanzu. Misali yawwa ga wani background nan, to kawai sai ka taɓa hoton kowane ba tare da ka cire masa wannan abun ba tare da ka yi wannan yankewa ba. Kawai wannan hoton asali kake so ka mai da shi nan, kawai za ka double click ko kuma ka danna left click sai ka janyo shi kawai ka ɗora shi a nan. Kana ɗora za ga ya hau. To amma nan za ga ya yi full. Kamar yadda na muku bayani za ka iya mai da shi asalin yadda za ka iya zooming ɗinsa sannan kuma ka rage kai control plus. Sai ka yi zooming, idan kuma ka rage control minus to kai zooming ɗinsa haka. Kana zooming ɗinsa za ga wannan abin gaba ɗaya ya fito. Bayan ya fito to wannan haka shine girman yadda hoton yake. Sai ka zo daidai girman hoton sai ka rage zuwa background ɗin. Kana rage zuwa background ɗin sai ka ƙaro control plus kenan. Kamar yadda kuke gani za ga na ƙaro shi. To anan sai ka danna enter. Kana danna enter shikenan ka ɗora shi a wannan background ɗin da ka ɗora kamar yadda kuke gani. Za ga yana yawo. To misali bayan ka yi wannan abun kana so a haka in ya nuno ma nan, to kaga wannan background ɗin kuma na baya ga asalin girman sa nan. To shi ma nan sai ka yi control plus har sai ya cika wajen. Kun ga to haka shine asalin yadda girman background ɗin yake. So abin da kai kana so ka yi rubutu sai ka zo ka danna T ɗin nan. Za ga wata T a nan. Sai ka danna T ɗin. Kana danna T ɗin za ga ya nuno ma har da saman nan, za ka yi la'akari da saman nan. To sai ka zo daidai inda kake so ka yi rubutun. Sai ka yi double click a wajen. Bayan ka yi double click a wajen sai ka rubuta abin da aka rubuta. Bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani za ka gani ɗan ƙarami haka. To duk abin da yake so ka taɓa shi a wannan ba zuwa za ka yi directly ka taɓa shi ba, ka taɓa wannan abun. Sai ka taɓa wannan abun na biyun nan. Bayan ka taɓa shi ka zo ka taɓa abin da kake so ka taɓa. To anan kawai sai ka nemo sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi directly za ga wannan rubutun ma ya hau kan shi. To ka ƙaro masa girma. Wanda kuke gani za ga na ƙara rubutun girma. To bayan nan idan kana so ka canza masa kala sai ka danna enter. In ka ga yayi taɓe haka to sai ka danna masa enter. Kana danna masa enter za ga ya ɗan saki haka. Bayan nan sai ka danna T. Ko ka danna T ko kuma ka danna wannan shine amfanin za ka yi rubutu kenan. To anan sai ka zo ka canza masa kala sai ka taɓa wannan alamar. Kana taɓa wannan alamar sai ka canza masa kalar da yake so ka canza masa. Bayan ya buɗe haka sai ka danna OK. Kana taɓa OK za ga anan ya canza kala. Sannan kuma kana so ka canza masa kalar rubutun da yake so. Idan na faɗa ma duk abin da yake so ka taɓa sai ka taɓa wannan abu. Ko menene to sai ka zo ka taɓa. Kana taɓa za ga rubutun yaya to ina ka yawo da shi. Don kana so ka canza masa font kalar rubutun shi ma ka danna T ɗin nan ko kuma ka taɓa wannan T ɗin duk ɗaya ne. Bayan ka taɓa sai ka zo nan wajejen. Bayan ka zo nan sai ka taɓa. Kana taɓa zai buɗe ma haka. Kai ka taɓa kibiyan nan kana taɓa shine zai buɗe ma. To anan za ka rinƙa yin ƙasa da wannan abun.
kana yin ƙasa za ga rubutun yana canja sannan kana taɓa kamar yadda kuke gani. Misali bayan ka zo daidai yadda rubutun da kake so kawai sai ka taɓa, za ga rubutun ya canja kala. To haka ne za ka yi editing na komai da komai da kake so ka editing a Photoshop. Sannan kamar yadda na faɗa muku za ku shiga YouTube da sauran waɗansu abubuwan ku ƙara ƙaimi ku ga kun iya editing, saboda wannan abun ana haɗa dukkan waɗansu abubuwa da ake so a haɗa. Insha Allahu wannan shine dukkan wani abu da kake so ka haɗa. Insha Allah na muku takaitaccen bayani, sannan kuma a na ƙarshe zan nuna muku yadda aka iya haɗa logo da kuma poster ta abin da kake so ka iya.